yayin da yake karanta zargin a lokacin da yake ganawa da yan jaridu. Shugaban jam'iyyar na Jihar Kaduna Felix Hassan Het ya bayyana cewa magana da ke zaga a kafafen yaɗa labarai na cewa jam'iyyar ta kori sanata Makarfi aiki ne na waɗanda suke ha'intan jam'iyyar sun dakatar da shi. Wannan ba karamin wauta ba ne bisa ga matsayin Makarfi da ward da karamar hukuma da state da northwest zone ba su da wani hurumi da za su iya su ce sun dakatar da Makarfi a jam'iyyar. Ya kara da cewa shugabannin jam'iyyar ba su taɓa haɗuwa sun tattauna wani zargi kan Makarfi ba. Hasali ma a dokance jam'iyyar ba ta da daman koran mutum kamar Makarfi. Ya kara da cewa jam'iyyar na ƙoƙarin ganin ta bankaɗo waɗanda ake zargi sun yaɗa wannan ƙarya. Sai muka gane waɗannan tamkar an aike su ne domin waɗanda suka yi ma fati zangon ƙasa sun gan an yi kusa a same su a kuma dauki matakai na ladabtarwa bisa ga tsari na fati. Sai suka tura wasu da ba su san hawa ba su san sauka ba ba su san ma abinda ake kira tsari na constitutional party ba suka je suka su guda biyar suka ce sun dakatar da Makarfi. Ya ce a matsayin sanata Makarfi na uban jam'iyyar zai ci gaba da samun goyon baya yayin da ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar da su ci gaba da haɗa kansu. Jam'iyyar za ta ci gaba da aiwatar da ayyukanta na siyasa domin kuwa kullum ƙaruwa take samu. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Zango, labarin NTA.